Hajiya Sayyada Madina, Hajiya Sayyada Madina. Hajiya Sayyada Madina dole ne yau bai cika gare ki, komai da komai anan suka tare kai Madina da girma wayo. Madina wayo Allah ana kai ne da na je iya fanna hau jirgin ruhi tunin da na je iya fanna hau jirgin jarawa tunin da na je iya fanna hau jirgin baki tunin da na je iya fanna hau jirgin ainihin tunin da na je iya fanna hau jirgin kulle tunin da na je mazala kai da na je iya fanna jirgin rumi tunin sai ya motsa sai na ce kiran ne gida ya zo da kanan kawai sai na kuda sai na samu sai na zauna ga wata bel kawai sai na latsa sai na daure dukan jikina na ce a yau kawai za mu tashi Madina ce ya kali kulman lakutun wal dabarutu mallan ya mutu a dadin kubun da zan rasa kai na ruhi ya zama ya mutu na kiti na ki ganin wani mamudu da komai kawai su kuto ɗaya ne kawai za ya baka ya kara sai ma ka je garin sa Madina ce inna lillahi kai ya rabu Allah ka kara salati ne shiga a raudar akwai magana a cikin maganar mabudin sakata shi kadai ne ya motsa dukan duniya da no sai tsaranta sai dai ka ji sallama da salati na ta tashi gabansa annabi ne ai manzo Allah yara musa alihi da safai wasu kaunar kabilu daga suke gane annabi darne babatan dalilu wasu na baki a wasu a da badar da raudar jamalu wani na kiraki muje abuwa mahaifiyar shugaba ce sai ya da kafin na je gaisuwa ga sarbi ya kamata na gode kun gwaska ale sadiq dan gaske zauna ka harbe ka dau mutum ka dau nauyin lamarin satilas a gode aljanna dai ka riga ka samu mai jin haushi a mace yamare mawa zai wucewa zai kare da bana butulci kai ne na farko daga kai ne Madina kusanci wallahi Allah ya buri magana da kirkin aminci yau ga ka ga dan gaske kuna sha'anin ma'aiki a dace ya buri ma plus dan gaske ya buri ma plus dan gaske is equal to aikin gidan aljanna suke ta yi babu ƙarya kai na bala na ƙara dole ne ba na ƙara ni ina da shau kuma gashi malam gashi dai sharifi kuma arifi ne kuma kuddabi ne kuma mai kudi ne kai ka kira shi gausu ni na da sawun da ke ban sati dole ne na yi gadara ina ka na baka me ka faɗa a cikin ma'aikin manura ne tina ruhi ya gane wa yaren si da Allah ya saka kai jama'a a saurara wallahi ja da bayanan sidi bala'i ya nuna mana raudan manzan Allah ya kai mu inda annabi yake ɗaura yaƙi wow har takobin yaƙinsa na gidan tarihi hakura tandudin mun gani mun je masjidil gamama kai ya kai mu jabalin nur ya kai mu kogon sauru na shiga kogon ne sallah raka'a biyu
inda wucijiyar nan dai ta sari sayyidina Abubakar na shiga kogon Jabalun Nur inda aka saukar da ikira'a ga kamshi mala ko hawa dutsen sai jarumi sidiye mana jama'a mu rike manzan Allah me bawon Allah nan yayi muku annabi ya ce aso annabi ya ce aso annabi ya ce aso dan gaske da ya gane ya to tafiyar nan dan manzan Allah dan gaske da kibrima Allah saka muku da alkhairi wallahi mun gani kuna kishin annabi aha sai manzan Allah Hajiya sai da Madina dole ne ya mai duka gare ki komai da komai a nan suka kare kai Madina da girma wallahi Allah da gaske na kai ni dubun Madina daban ne komai bakin kan kaje a jikin katinin zaka gane da na kalli miro na kalli jikina sai na ce sajida ne su sajida an gamu da labar zamzam a farmar gwani ce a Madina ne za a baka a Madina ne za a baka kara sannan a kara baka a Madina ne za ka samu limanar kwanciyar hankalinka a Madina ne za ka samu sukunin nutsuwar zuciyarka a Madina ne za ka samu salamar waraka jasidinka a Madina ne za ka samu abin da kake so a rayuwarka a Madina ne za a soka sannan a ƙara sanka a Madina ba a munafunci kauna suke babu shakka a Madina sai mumini ne zai rasu wannan nace a ɗauka a Madina ne za a baka bidada sannan a baka zamzam a Madina ne za a baka bidada sannan a baka zamzam a Madina ne za a baka labar gawa sai ka ji ka zanzam a Madina ne za a baka kulawa sai ka ji ka damdam munafiki bai shiga baya mutuwa ciki na gaya ma a Madina ba a kisa in kayo kai za a guntule ma a Madina ba a kisa in kayo kai za a guntule ma ba a fada ba a rigiwa ba a husuma dan salama tana a Madina ba a cece kuce kai in ana magana ta Madina ruwa ke ba bayani wani birni ka je aka yi ma aka kara imani da aka yi ni London Somaliyan wallahi gwara a banne ne rabin awa a Madina na dawo ya ishe ni kwatance ma bai da baiti wal munbar da ka gaga kun ai daban ne wani dausayi ne na aljanna ni'imar wajen shugaba ne ga zayyana ga adon kore da fari karshen kyau ne daga gefen mai guri da gurinsa yana a ɗakin a kwance da na dangana babu ta salamu kawai sai na ji ne sai na durum sai na sai aka ɗauke dukan bayani sai na kalli daman hagun da masoya duk da launi sai na kalli ni ne baki a cikinsu kaɗai Allah ya amince wasu salati wasu tasbihi sallama mu muke yi an tsara laka ciki ba komai zuciya ke take yi daga kayan fesin shabakin sai ka ji ruhi yana zigayi ana raya ma abin da ka kasa sani yana nan a kwance sai na buɗe ainihin ina ta muradin yanzu shine a kwance wata kofa in ka leƙa sai ka gan shi shine a kwance ka san ma'aiki yana jin wanda ya zo wajen sabarance sai na ce ina gaida shi da masoya har iyayen mu dace yanzu an gane me nake ta nufi a kasidu a daina zinde ni da na ga dahir wa za a cikan kowa yana gun arabe babu mai kuɗi babu malam babu saraki a gun arabe ko shugaban ƙasa bai wuce komai ba a gun ƙantara ce ni abin da ya ƙara tsamani na ƙara gane fardun gwani ne babu faskan wani shawun ka kona wa mai gida ne ko ku ambatan o'o
arce jagayya ma ni na ewo mai wallahi dar wajen akwai layi da karijiya irgar sun na ƙara samun ƙaunar ma'aiki sai na dangana sai na je udu na ziyarci jaruman ma'aiki a wajen akwai sayyadi hamza me zance sai na suluki sai na tunanin abin da suka yi mu ma Allah samu dace amin amin da na je masjidil gamama na kalli gamaman na ƙara kallo daga gefen akwai tantabarin sayyada uwa ta batulu sai na ɗauki hoto sai ga tantabara a kai na rabo ne to anai da kai ya fi ba a yi fadima tana yi dalile wane ya tamkan bayani ƙarya yake dukuti ni sai ya data mu ce a jini sai ya data mu ce a jini Chora Mustapha labai ka sajida a Madina Chora Mustapha labai ka sajida a Madina Madina gida Madina dar Madina dahir Madina gaske Allah ya saka muki Madina Allah ya saka muki Madina Allah ga waiwaita wani dan wanda Allah sai wanda Allah wallahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada askarawa wal bingalai fil madina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama daga alhajin Madina kuma alhajin Mukhtar sajida nasiru mai ta kare a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muna godiya